Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Alhamdulillahi, kamar da kuka sani, injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ko kuwa na ce halattaccen gwamnan jihar Kano, wato ɗan jam'iyyar ANPP, ya baiwa kowane ma'aikaci wanda ina aiki a jihar Kano baki ɗaya an ƙara mai albashi 20,000 a kowane ofis, a kowane ma'aikata an ƙara musu 20,000 a kan albashin da ake biyan su a duk wata. Har ga Allah, injiniya Abba Kabir Yusuf, inda ce za ba da award na gwamnoni, to shi ya kamata a ba wa award, saboda in kuka duba da tun da injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo wani kujerar aiki yake yi ba dare ba rana, ba dare ba rana. Saboda haka ya dace, wato al'ummar jihar Kano dole ne a yi godiya, sannan kuma a ci gaba da masa addu'a Ubangiji Allah ya sa wannan aikin da ya dogo ya ci gaba da irin wannan aikin a jihar Kano, saboda Ubangiji Allah ya sa ya daura hakan da yake yi, sannan kuma in ma ya zarce ne 2027 Ubangiji Allah ya kara ba shi iko wanda zai yi, wanda ya fi wayannan abubuwan da yake yi. Kuma muna roƙon Allah ya sa shi mai girma gwamnan jihar Kano ya yi aikin da ya fi wayannan a gaba, sannan kuma al'ummar jihar Kano ku ci gaba da masa addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.